kai kenan fa da Malam Jafar ya kore su tun daga lokacin suka ce jinin shi ya halatta tun daga Maiduguri suka hado wannan fatawa suka zo suka hada da ƴan Tijjaniyan Kano da ƴan Kadiriyan Kano suke cewa gum jinin shi ya halatta za su kashe shi sai sun mai kisan tsaka Abdul Jabbar yake fadin haka dan gidan Nasir Kabara shi yake fadin haka yana cewa za mu kashe Jafaru za mu mai kisan tsaka jinin shi ya halatta amma yanzu saboda munafinci da zindikanci irin na jahiliyar Kano yanzu Abdul Jabbar yana yawo yadda yake so tabarku jama'a kashe Jafar Mahmud Adam da yin shiru da aka yi gaba daya to ta bude kofar ta'addanci a Najeriya dan haka duk wanda ya mutu duk wanda aka kashe kai tambayi dalili domin fara kashe annabawan bani Isra'ila shi ya bude kofar ta'addanci ana kashe Malam Jafar aka ne kuna ganin ɗan shi aka tafi ga kashe wani dan sun ga auk a ce kofar ma mai sauki ce sai da sakwata suka daka arna tukuna suka rushe musu gidaje ina fatar an gane